Ni fa za a yi buro uba fa a garin nan fa. A ce kusancin la'asar yanzu ban sa abinci a baki ba. La'asar kuna jin garin nan. kai mu kuma suwa. Kai ka bari mana. Mu tun shekaran ko abincin mu sa a cikin mu ba Ya kai muke. Garin ne fa gaba ɗaya kulle ba. Kai oga kuma Ai gaba ɗaya gari. Ya sun da sake. Gaskiya hawa kurum kai ba zai yiwu ba. kawai fita farauta zani kawai. Na ai ba wani fita farauta duk wanda Wallahi ba. wannan 2000 ne don aje mana shi saboda halin rayuwa saboda tsaro. Wannan kuma 500 din nan idan mai dambu ta zo wucewa zan siya muku na 50-50. Baba, ga yarinyar nan na gira ta. Tagwa. Ba ta kuɗi. Kamar ya zaka ce mu ba kuɗi. Kai ba za ku ba ba ran. Kai ba da wurin da. Tagwa. Ban samu shi ba shege ne kai. Ba da wurin da. Na magana. Za ka ba sa da wurin mu. Ba da mana da zai ba. Na ki iya tafiya ɗan mata. Kun ga jiyayewa saboda irin wannan gari jiyaye.